Assalamu alaikum. To, kamar yadda na yi muku alƙawari zan yi bidiyon yadda mutum zai connecting Zira ɗin shi da Metamask. Za ka shiga Play Store ka yi downloading ɗin Metamask ɗinka kai searching ɗinta kamar yadda kuke gani. Gashi ni already na riga na yi install ɗinta. Yawwa za ka zo ka danna open ka shiga in ta gama install ɗin kenan za ka danna open ta buɗe maka kamar haka. Yawwa in ta buɗe maka kamar haka za ka yi clicking kan get start. Yawwa to za ta nuna maka dashboard kamar haka kamar yadda kuke gani. To inputs idan kana da passphrase wanda already ka taɓa buɗe Metamask za ka yi zuwa ka danna input ka je ka samu su yanzu kamar haka. Bari mu shiga na nuna muku. Za ka zo ka sa passphrase ɗinka nan, sai kuma nan za ka zo ka sa wannan password ɗin da kake amfani da shi na wallet ɗin kamar yadda idan mun je creating wallet za ku gani yanzu. Yawwa yanzu za mu je mu creating wallet tunda ba input za mu yi ba saboda akwai wanda su san yadda ma za su buɗe Metamask ɗin ba. To nan za ku yi, za ka danna creating wallet. Idan ka danna creating wallet nan za ka ƙirƙiri password. Za ka haɗa da capital da number da small letter da characters. Yawwa haka za ka haɗa ka cakuɗa su sai ka creating ɗin password ɗin. Yawwa sai ka zo ka sa shi nan sai da nan ka zo ka sake sawa kai confirming nashi nan a nan ƙasa. Already ni na riga na creating ɗin password ɗin zai pasting nashi. Yawwa yanzu na pasting ɗin shi nan ma zan zo na pasting nashi. Yawwa to yanzu za mu zo mu danna nan sai ka danna kai tick na wannan wurin. Idan kai tick na wannan wurin sai ka zo ka danna creating wallet. Yawwa kusan tana ɗan loading. Yawwa yanzu gashi za ta kai mu ta bamu passphrase ɗin namu za mu aje. Yawwa to za mu danna start again. Idan ka danna start za ka sake danna start again. Yawwa bari mu sa finger namu wurin. Yawwa to yanzu kun ga sun kawo mu inda passphrase ɗin za su bamu wanda za mu yi amfani da su wurin confirming wallet ɗinmu. Yawwa to yanzu zan dakatar da bidiyon na are wani wayar saboda su ba su ba da dama a yi screenshot na passphrase. Yawwa yawwa idan kun nuna complete haka shikenan already kun gama creating wallet naku. Yawwa sai kuma abu na mataki na gaba da za ku yi shine adding network na Zira. Yawwa shi zan samu ku abubuwan da za ku yi amfani da su wurin adding network na Zira. Yanzu bari mu je mu yi adding network ɗin. Za ka shiga nan wurin setting na Metamask naka nan wurin. Tana yin loading ne wani bi na taɓa amma na gaba ta wuce ba. Yawwa nan na manta ta wani. Yawwa za ka taɓa wurin setting gashi nan gefen browser. Yawwa za ka zo ka shiga nan wurin gashi nan network. Za ka shiga adding everything. Yawwa sai ka shiga shi kamar haka. Idan ka shigo shi za ka zo ka taɓa adding network again. Yawwa sai ka taɓa nan customer network. Yawwa idan ka taɓa customer network za ka zo za mu je mu ɗauko wancan abubuwan da za mu yi amfani da su wurin adding network na shi wannan na shi Zira ɗin. Yawwa to ga sunan wannan abu za mu kwafa mu je mu nasawa da adding network ɗin. Yawwa kamar haka sai mu yi minimizing mu kuma can cikin Metamask ɗin mu sai mu zo mu yi pasting na name. Yawwa sai mu je mu kwafo RFEC. Yawwa gashi nan shi ma za mu kwafe shi. Yawwa idan mun kwafe shi kamar haka za mu zo mu pasting ɗin shi nan. Idan ka taɓa haka zai nuna maka dashboard haka za ka yi clicking kan adding. Idan ka yi clicking akan adding sai ka zo ka yi pasting ɗin shi nan
inda na farkon nan. To idan ka yi adin nashi nan za ka zo ka taɓa nan wurin adin. Shi ma yanzu gashi na ya hau, za mu je mu ko chain ID. Yawwa nambobin ga kenan. Yawwa to sai ka kwafe shi, shi ma ka je ka yi pasting nashi. Yawwa to shi ma sai mu yi minimize mu je mu ɗauki symbol. Yawwa ga symbol nan. Yawwa sai mu je shi ma mu yi pasting nashi. Yawwa sai mu je mu ɗauko block explorer. Yawwa to shi ma gashi za mu zo mu yi paste, mu yi kwafe shi mu je mu yi pasting. Shi kenan mun gama adding network na Sidra. Yawwa za mu yi clicking kan keyboard ga shi ma za mu zo mu taɓa adding block. Yawwa za mu yi pasting ɗin shi. Yawwa yanzu gashi mun pasting nashi, za mu yi adding nashi. Yawwa sai mu taɓa saving. Idan mun taɓa saving yanzu gashi nan kun gani ya hau. Za mu yi clicking kan nan, za mu duba mu ganshi ga wuri na wurin da Ethereum ɗin ga yake. Za mu yi clicking kan shi kamar haka. Za mu zo, za ka ganshi gashi nan Sidra Chain. Yawwa za mu yi clicking kan shi. Yawwa boy it. Yawwa to gashi mun yi adding network nashi. Shi Sidra ɗin shi ke kai. Yawwa yanzu abin da za mu yi, za mu je mu yi connecting na wanne na Sidra ɗin. Za mu yi connecting na Sidra afon. Yawwa za mu shiga kan browser ga ta nan wajen, za ka taɓa wurin browser. Idan kun taɓa wurin browser za ka zo ka taɓa nan wurin searching. Ka yi tabbatar wancan abin ta nuna maka za ka taɓa wurin searching. Sai ka share wannan rubutun da kake gani a ciki. Sai ka rubuta Sidra Chain. Sidra Chain. Sidra Chain. Yawwa za mu yi searching na shi haka. Yawwa za ka yi clicking kan wannan. Yawwa in ka yi clicking kan shi zai nuna maka dashboard na yin login na account naka. Yawwa to za mu taɓa wurin login. Yawwa to dan za mu zo mu yi pasting na, za mu zo mu yi login ɗin account namu na Sidra nan kenan. Yawwa bayan da kuke gani dole na buɗe shi ne kawai zan koyar da abin da za mu koyarwa. Koyarwa 98@gmail.com. Yawwa gashi na masa Gmail ɗinmu. Za mu zo mu sa password namu. Yawwa yanzu za mu yi login na account namu. Yawwa to gashi sai dai bidiyon ya tsawo gaskiya. Yawwa za mu zo mu taɓa allow. Yawwa to gashi mun login na account namu na Sidra. Ba sai na kasafin ga da aka samu a account ɗin nan ba. Yawwa to za mu zo mu yi clicking kan nan wurin linkin wallet. Yawwa to gashi ya kawo mu wurin linkin wallet. Za ka taɓa kan MetaMask inda za ka ke so kai connected. Yawwa za mu taɓa connect ɗin wannan understand. Yawwa to kun ga gashi za mu taɓa connecting. Yawwa to kun ga gashi nan Sidra Chain ya hau. Yawwa yanzu shi kenan wallet ɗin mu ta yi connecting. Bari na nuna muku, kun gani kamar da kuke ganin wannan wallet ɗin 3E0 ƙarshe. Bari mu koma to mu gani shine kai. Za mu taɓa receive.
Yau gashi nan shine wallet ɗin. To haka za ku yi connecting na Sidra ɗinku a MetaMask. Yauwa to sai dai kuma bidiyon ya tsawo don mu wasa ran yana kai haka ba. To sai da tsaya kalla